duk irin soyayyar da kike wa Zafi, duk irin jarabar san da kike masa, ba za ki kai irin soyayyar da mahaifiyarsa take yi masa ba. Idan kika saka wuta a cikin wannan magana, har kika bari shedan ya shiga cikin zuciyar mahaifiyar Zafi, to na tabbata ko kin aure shi ba za ki ji daɗin zama da shi ba. Amma dai lamma dai ka san dai ina yi wa baba biyayya ko? Kaga yanzu dai ni ba na son wata dogon magana. Ku tattara al'amuran nan gabaki ɗaya ku bar shi a hannuna. In ya so ita Hajiya Lamun zan je in same ta. To shikenan malam, tunda ka ce ba damuwa, mun gode. Mun gode. Allah ya saka da alkhairi. To. Wallahi maza ba su da mutunci Samira. Abin da kike kuka da shi akan mudan yake miki, yanzu shi a bas fa yake min a cikin gidan nan. Ai duk halin su ɗaya bakin su ɗaya. Mayaudaran banza. Ba su da aikin yi sai san matan tsiya. Ai wallahi mudan bai isa ba. Ai ni ma ba kyale shi ba zan yi ba wallahi. Waye haka da sassafen nan ne? Ai ki bari kawai. Sake sabon shiri zan yi a kansu. Shigo. Ina zuwa zan kira ki. Salamu alaikum. Ina zuwa zan kira ki. Ɗauke to shikenan. Ina kuma zaki je malama? Ina kwana anti Shukura. Ai dama yau ne ranar da nake miki wanki da guga, ko kin manta ne? Ban manta ba. Daga yau dai na soke duk wani aiki da kike min. Bana bukata. Na shiga uku. Anti Shukura, ko na miki wani laifin ne ban sani ba. Babu abin da kika yi min. Kawai bana bukatar zuwanki cikin gidan nan ne. Shi yasa bana bukatan aikinki. Zaki iya tafiya? Nagode. Munafukar banza. An gaya muku ban gane duk wani leƙe-leƙe da kike ke da uwar take ba? Mallam, zakkowa na yi ka kai min agaji. Da wajen mallam mai yasin nake an ka ce min ya yi tahiya. Ni ce to duk garin gaba da kowa sai kaya. Kuɗi na an ka sace. Na kaso aimin wani kulle-kulle a kulle mai ciki hakan ga kan sahiya dai a ce da ya mutu wanda ya ɗauki kuɗin nan. Malam Sani, mahallan. A ka'ida, irin ta addinin musulunci ko tsari irin na zamantakewa ko hankali ko dattijantaka. Idan aka ce hankali ya ɓata, to ƙoƙari ake yi a saka nutsuwa a cikin zuciya. To sai zuciya sai ta tafi ta je ta nemo hankali sai idan jikin ɗan adam. Wannan abu da kake so kai ko kaɗan ba daidai ba ne a shari'a a al'adance, kuma ma dai abin da na ɗauka. Damuwar da kake cikin ta shi yasa kake irin wa'annan maganganun. Muƙaddar cewa ‘ya'yanka da kake da su a cikinsu ne aka samu wani ya ɗauki kuɗin ko gaba ɗaya suka ɗauka. Ba wani bare ba ne. To idan aka yi maka abin da zaka halaka shi, zaka haɗa ƙimar kuɗin da aka sace maka da ran da aka kashe. Mallam, wai na haɗa ma yawan kuɗin da an ka sace min shin. Kuɗi na an ka sace masu namijin nauyi. Jakka 6,500 mallam. Miliyan guda da kusan 300 annan. Mallam a ce kuma in kyale shi. Mallam, ni ko ɗana na ni ban kishe mutu ba. Mallam, ni don Allah don annabi ni dai ka taimaka min. Ni dai taimakon ka na bida. Shin ko kasuwa aka sai da ɗaya shina kai miliyan guda. Bare ga sunan na haihuwa da yawa ga ta mallan. Kuma shirin armi na kai wata tana ƙara haihuwa man don guda ya mutu wallahi ni babu asara. Subhanallahi. Subhanallahi. To magana ta gaskiya. Ni ban iya abin da za a yi a kashe wani ba. Kuma daga bakara har zuwa nasi. Kaf alkur'ani hadisan annabi baki ɗaya sitta sai babu inda aka samu za a karanta wata aya ko za a karanta wani hadisi a yi wani abin da za a kashe wani, babu shi. Shirka ce, bata ne, kulumboto ne,
irin wannan aikin ne ba aiki